Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. A yau zan yi muku ɗan takaitaccen bayani game da infection na mata, wanda da yawansu suna fama da irin wannan matsalar ta infection kuma su rasa menene. Shi dai infection wasu ƙwayoyin cuta ne na bacteria wanda suke yaɗuwa a hankali a gaban mace, wadda ake samun su sanadiyar rashin tsaftace gaba ko kuma canja underwears akai-akai. Sannan akwai wadda ake samu ta wajen fitsari. Idan mai wannan cutar ya yi fitsari a waje, kai ma kai fitsari za ka iya ɗauka ko kuma ka ɗauka ta sanadiyar saduwa da iyali. To akwai waɗanda kuma duk ba su samu wannan infection ɗin ta rashin tsaftar ba, suna yin tsaftar kuma suna kula da kansu yadda ya kamata, amma suna fama da irin wannan infection ɗin. Normally akwai wasu cell da Allah subhanahu wata'ala ya halitta a cikin mace, kamar irin su labia minora da irin su labia majora da su clitoris da su mons pubis, da suke ba wa mace kariya, wadda suke sa gaban mace ya yi maiƙo, ya yi laushi, ya zama haka bai bushe ba. To wasu da yawa wajen sa magani a ciki domin kula da gaban ba bisa ƙa'ida ko sahalewar likitoci ba, da masu sa turare ko yawan wankewa da sabulu, yana iya sa wannan cell ɗin da wadda Allah ya halitta a cikin gaban mace, wanda yake ba ta kariya daga kamuwa daga cututtuka, ya sa gabanta ya yi laushi, ya sa gabanta ya yi maiƙo, sai wannan magungunan da mata suke insatin ko turare ko yawan wankewa sai ya kashe wannan cell ɗin. To yayin da cell ɗin ya daina aiki yadda ya kamata, sai kuma a samu gaban mace yana bushewa ko yana ɗashewa ko kuma ya kumbura ko ya inga feso da wasu ƙuraje, ko kuma ta inga jin zafi wajen saduwa, ko kuma haka ta inga ganin fitar farin ruwa daga gabanta bayan ta yi fitsari ko kafin ta yi fitsari. Ga wadda yake neman ƙarin bayani game da wannan cutar da take damun mata, zai iya neman mu a lambar waya 070 43 62 9003. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.